kaunar ka yanzu na fara kuza aminu bulala maula. Haidar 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 dan naji annabi ya ce wanda ya so shi ya soka maula. Haidar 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 farko da sunan Allah rabbi azza wa jalla ka kara ban imani cikin har da yakini in yaban imani aliyu ya wuce raini annabi ya yi bayani ranar gadar fa a gane annabi ya yi mana nuni ya tara duka ashabu babu wanda kwa babu ya ce ali hau mimbar dan a ganshi a zahir ya kama hannun haidar inda ne annabi ne ali wasiyina ne domin kwashi fa ya dace babu wanda ya zarci ali wajen imani watakila ko za ku tuna annabi ya yi bayani ni ne madinati ilimi aliyu ne kofaris kowa yana a kasansa aliyu namijin zaki shi ya yanke karbar anan ya zamto haidar latino yakin badar aliyu ya sa su gudu dan gwada min uhudu da sun ka take da gudu imamu shi baya gudu ali na fatima zahra na alhassan da husaini ali bin abi mai zulfi karma kwantar arini sunan karabbil arshi ka ba imama aliyu ya zamta ala aliyu takobin sadaka kai ne auren sama daga kai ne walimar sadaka kai ne haifar sama daga kai ne cikin ka'aba aka kai ne anan an ka haifai ne ranar an ga aya ne kwana uku biyu ne ina unguzo ma ne ina ruwan wanki ne a bar ma Allah na ne aliyu baka da tsoro a ya cikakke hero aliyu ka zama kwaro ina kamar sa ababu duk cikin asahabu maulanmu ya wuce babu dan shi ne mai ahbabu wallahi ni na gane saboda ku aka ne saboda ku aka bari ni fatima to kirki ne in yi yaban da yake ne zagzaki ne na gane domin ka wasu suka so ni domin ka wasu suka bare ni dan aliyu a gane dan daga fatima zara na rasa me zance ga wanda shi fa ya zarce kowane da a hikimci aliyu kogin ilimi ya zarce kowa alami kamar sa babu a ilimi inda cikin addini ina akai babu ali ba zuwa babu ali ba a zama babu ali ambatan imam ali to zikiri inji nabi mu faɗa imam ali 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 imam ali imam ali ya ali